Assalamu alaikum masoya, ku shiga tashar mai albarka, ku rubuta Sani MT1 sannan ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin kawo muku abubuwan nishaɗi. Mun gode. Liman da bai zo ba a kanin kuɗi ba. Hajiyar ɗin nan magana da muka yi, jiya da muka yi magana, nan ma mai gari magana, na ce mai wai kuɗi ya aka yi kuɗin nan suna wurin su. Ya ce kuɗi suna wurin su ƙarshe. Suna wurin yaran nan kudi suna wurin yaran nan ya ce shi ma da yana dibu su abin nan ba ya danga kudi shi ka ɗari shi ya danga kudi shi ka ɗari ya ba a tashi ya ce in an ga dan abin nan dabba mai sauki mai kyau ya shi ka ɗari sauran ta bauta ramta kudu ba ta suna tare jiya da nan da naji ana ta wannan cece kuce sai na mama da ashiru na mama gari bokal na ce ya ne aka yi da muka ba da kudi aka ce ba su zo aka ce kudi ba suna wurin ku shi dashi ma ya ramta ya ce to tun da haka ne bari ji amshi kudin shi da ya bada a sai da bari ji amshi an shi ko da ce to amshi ke kudinka ya ce wa'anga kudi yanzu in an amso su da zabayar ya zo na azama ma da ashe ko jiya za su samun abu da ashe duk dai wannan abu ba su wanga abu ne shi ba suna na sai ce makan da na ji ana faɗi kenan cikin abin nan kenan yace mu ba mu sani ba mu san abin da ke tafiya ba na ce kun ji abin da ke tafiya na ce dabba in za a sayi jama'a da mati da liman cikin da asiri shi a sai dabba aka sai dabba a kai ta gidan liman haka nan mama da ashirin kokar haka nan mama da kokar shekarar jama'a da wasu kamar da su ba sai jiya kuma su san aje kuɗi da gidan sai nima ya zo gida ta yi abin da suka aje shi yasa ran da su yi da suna jiran shi
yadda aka yi to to shi ne